Ni karewa wannan ka bari. Assalamu alaikum. Hajiya wannan dala nawa ce? Ɗaya ce. Dala ɗaya ce? Yawwa. 4. To jama'ar ya Rasulullahi ku ga wani irin cuta, ku ga zalunci da mutanenmu wai suke yi. Wannan official ne na Kano ya zo da wata baiwar Allah. Hajiya ce daga Makoda ko? Ku zo ai ku ne kai ne dan Makoda zo. Daga Makoda zo rike kudin dalla ka bude a hannunka. Ba shi kudin. Yawa rike kudin a hannunki. Ke ce da kudin. To ga wannan bawan Allah shi ma dan Makoda ne. To ki yi jawabi. Hajiya baki nuna kudin an gansu ba dai na shigarwa ga dan garin ku kuna tare. Bude su dalla ki ce ga kudin da aka baki. Ki faɗi sunan shi ko waye ki faɗe shi. Allah san su ko gudan san ta option ku? Ki bayani da karfi a dinga ji. Ga kudin da Allah Salisu ya baki. Alhaji Salisu da ya bani a wannan a camp. Dala ɗaya. Dala ɗaya ne. A matsayin guzurin shi guda 8. Guda 8. Ko? Na gani. Ki yi magana sosai a ji. Alhaji Salisu. Ga guzurin da ya bani dala ɗaya ce. Guda 8. To salan bobinta a gani. Daga Makoda. Daga Makoda kun gani. Sunan ta barki kawo na lambar naira a gani. To kun gani juya baka sa daidai ba. Kun ga wannan dala ɗaya ce ta Amerika. Mun zo nan muka zo muka samu a nan a gidan haƙori za ta sa haƙori wa'yansu bayan Allah 'yan sakwata suna fira da su. Suka ce tana taɗin an bata kuɗinta sai ta nuna musu. Da ta nuna musu sai suka ga a maimakon dala 100 da ake ba Alhaji Guzuri. Ita gashi ki dinga bayani da bakin ki su dinga ji gashi ita dala ɗaya aka bata kun gani ga kuma passport din to wannan din kuma ni ban dauko ko biyar ba kuma ita bata dauko ko biyar ba daga Najeriya kun gani ko Santa ofisanta ne bata kuma tabbu masu bayani Santa ofisanta ne bata ta zo gurin da za mu ne ƴan uwanta ne ta zo lokacin da za ta sa hakori ta shiro kuɗi yanzu yaran ta ya bata shine yanzu ta zo muna cire kuɗin sai maga dala 1 ne maimakon dala 100 saboda haka Santa ofisanta ne bata na Makoda Santa ofisanta ne na Makoda saboda haka zamu je mu neme shi muka neme shi ya dawo mata da kudinta ko kuma mu sa abin da ya kamata ai ku daina rufa wa mutum azzalimi asiri ba kyau shi yasa Najeriya ta lalace wallahi gaskiya ne hajiya duk mutumin da ya yi masa wallahi gaskiya ne saboda haka za a tona masa asiri yawa wannan shine abin da ya karshe magana da zamu gashi nan sai su ce takari yan zaman Saudiya sun yi cuta yanzu gashi nan shi gashi Santa ofisanta ne amma gashi nan ya musu wannan gaskiya ne idan za a wani ba matsala Baba mai shan ruwa.